Assalamu alaikum, ‘yan uwa ɗalibai masu koyo. Yau za mu yi duba ga sunayen abubuwan da ake ce ma Hausa traditional spices, ma'ana wasu kayayyakin na al'adar Bahaushe da suke ƙara ma miya zaƙi ko ɗanɗano. To su za mu duba. Farko abin da muke shi ana muna da abin da ake ce ma Pakia bigilobosa, ko a ce African locust bean tree. To wannan ita ce ake nufi da Hausa ɗorawa, bishiyar ɗorawa. Itaciyar ɗorawa, bishiyar ɗorawa ana kiranta a Turanci Pakia bigilobosa. Wannan ana kiran shi botanical name ko scientific name. Amma a asalin abin name ɗin sunanta akan kiranta da African locust bean tree, ma'ana bishiyar ɗorawa. Sai kalma ta biyu muke ita ma da abin da ake ce ma locust bean seed, shine kalwa. Me yasa muka kawo wannan? Saboda ai ita kalwan nan ƙwaya ce da ake samunta a cikin fruit ɗin itaciyar ɗorawa. Saboda haka kalwa da ake samu, kalwa da ƙwaya ake kiranta mene a Turanci locust bean seed, ma'ana kalwa wacce ake samunta a wancan bishiyar ɗin. Sai kalma na biyu da abin da ake ce ma locust bean cardamom. Locust bean cardamom shine daddawa. Daddawa wanda daga wannan locust bean seed ake samun da ake sarrafa a samu daddawa. To daddawa da Turanci ana kiranta locust bean cardamom, ko kuma a kira ta fermented locust bean, ko ka ce fermented locust bean, ko ka ce locust bean cardamom, duka ma'anar shi ne daddawa wacce ake sawa a miya. Sai kalmar mu ta hudu na gaba shine ma da abin da ake cewa locust bean pulp. Locust bean pulp, ko kuma ka ce sweet locust bean pulp, shine ma'ana bawon kalwa. Bawon kalwa wannan aka ɓare kalwan, wannan yalo-yalon da yake ciki da ake ci, akan sha shi ma da zaƙi haka. To shi ake a Turanci ake shi mene locust bean pulp ko sweet locust bean pulp, ma'ana bawon kalwa. Sai kalmar mu ta gaba ita ce sift locust bean flour. Sift locust bean flour, ma'ana garin kalwa. Garin kalwa shi ake kira sift locust bean flour. Wa'innan su ne kalmomin mu na Hausa traditional spices da muka kawo. Mun gode, a haɗa na gaba.